ina ka kai mun matata ko ina ka bari da Allah ko ina neman ina a daman neman ka nake ba wanda zai gudu mu da mata ba kai ba duk inda ka kai mun matata ka gudu da ita waye ne in ba kai ba kamar ya na gudu tun baya ba kake bibiyar ta bibiyar ta kake ni in bibiyar mata bibiyar ta kake mata na gama kana da mata a gida ina kana da daman adam ba ka suke ba adam ba ka suke ba ina ruwanka kai ma ina ruwanka ka bari ina ruwanka ya sai mata ta ya sai ya dauke mata ta je kamar ya dauke mata ka mata ta ya mi zan ga ma kai ban bayani tukun kwana na biyar ban ga mata ta ni ne ya ka bata ya dauke mama ta ragigi ba haka ba ka tabbata kai kai ka dau mai mutu ba ka zo dauke mata ta jira tukuna kullum bayanin da zan fahimta ni kai na ma kulle yanzu ne kamar ya kanka ya kulle ko da yaushe idan na dauki waya na duba ka jira ana magana kai wata aka gade ta can gurbi wata ce ta can gurbi ban san da ba